kasa akwai igiyar kaddara wacce idan abu zai samu bawa mai kyau ko mara kyau to amma wannan igiyar shi ta ce na ba kasa akwai igiyar kaddara wanda idan abu wacce zai idan abu zai samu bawa mai kyau ko mara kyau wannan igiyar ita take zabarin zuwa hanyar da zai haɗu da ita wannan mutum ne kamar kwashin abin da mutum aka yi a gane tafi kiro ne ke ban wahala tun ina karanta abin nan na gani a sai a zan yi dan bari yin fahimta salamu alaikum